wasu ne suke kallon wai ko zan sauki Tinubu ko zan sauki wani ba magana suka, duk wanda ya abu ba daidai ba idan ka zo ka faɗin magana za a ce ai suka shi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin al'umman maza da mata. Alhamdulillahi, kamar da kuka sani, Dauda Kahutu Rarara ya yi wasu maganganu makamancin haka yayin da yake cewa wato a duk yan waka wato na siyasa, ko kuwa ya ce dukkan mawakin Najeriya bai cire kowa ba, shine number one idan a waƙar Hausa ne, musamman a ce wato waƙoƙi na bangaren siyasa shine number one. A yayin da ake masa interview ne jiya, wato Dauda Kahutu ya haifar ta wani maganganu nasa, kamar da kuka ji da farko a cikin wani bidiyo, za mu samu ku bidiyon ku kalla, inda yake cewa wato shi yana wakansa baya kwaɗayin kuɗi, kuma shi zai ma waka saboda a yi abunan naka party da kake ciki, which is kamar APC kenan. In ba haka ba shi bari ma wani party waka ba. Sannan kuma ya ce shi idan zai ga da gaskin da suke bari taba yadda ya ce shi zai yi ka yau gobe shi jiyon waya ba, a'a. Ya ce duk inda aka ce ga gaskiya to ka faɗe ta duk zafinta. Shi kuma bai taɓa neman cewa ya ɗaya muka waka ya dinga bin ka bibiye ka jinin a'a. Shi in ma zai ma waka ne sai dai ma waka ya turo ma waka, amma ba za ka kira shi kai tsaye wai ya zo ba, a'a. Ina shi ya riga wuce wannan wurin, tunda shi yana noma da kanshi ya raba wa mutane, which is shi yana da kishin talakawa. Sannan kuma shi bai da kuɗin mulki kamar cewa ce yana so ne shugaban kasa kuma yana so ne ministan gwamna, shi bai da wani kuɗin. Saboda haka al'umma, Dauda Kahutu Rarara ya yi wani maganganu bisa lokacin da ake misa wato interview ne